sakon yace kamar kowane rana yau ma da soyayyar ki na tashi a cikin ruhi nakan je nutsuwa a cikin ruhi na duk lokacin da na tsinci kaina a tunanin ki kunci yakan ziyarci ruhi na a duk lokacin da na tuna cewa akwai ranar da za ta raba ni da ki wato ranar da numfashi na zai kare zan kasance mai yi miki hidima a koda yaushe barka da wannan lokaci sai ka kara da I love you ko kuma naki a wane a duk so ko dai irin wannan sunayen da kuke amfani da shi na kullum masoyi yauwa ko ne kaunar ki ko irin sunaye dai da kasan yana da alaka da soyayya wanda zai sa ka ji daɗi wanda sai ka sa a ƙarshen sunanka to bara mu koma a ɓangaren kuma mai ji menene abin da ya zo muku da shi wannan saƙon na mace ne wanda za ta tura masoyinta saƙon yake cewa aminci Allah nutsuwa da kwanciyar hankali su ƙara tabbata a gare ka mijina kamar yadda shuka ba ta rayuwa sai da ban ruwa haka zuciya ba ta rayuwa sai da muradi ina son ka ina ƙauna ka wannan saƙo ne daga dandalinmu na WhatsApp na Hajiya daga Hajiya muka karɓo saƙon to bara mu sake karanta muku shi amincin Allah nutsuwa da kwanciyar hankali su ƙara tabbata a gare ka mijina kamar yadda shuka ba ta rayuwa sai da ban ruwa haka zuciya ba ta rayuwa sai da muradi ina son ka ina kuma ƙaunar ka wannan shi ne saƙon da ya fito daga ɓangaren da mace za ta iya turawa namiji da safe kuma namiji wanda yake cewa ke ce madubi wanda kullum idan na tashi sai na kalle shi na yi kewar ki sosai fatan kin tashi cikin ƙoshin lafiya kamar yadda gangan ciki numfashi da ruhi na suke tabbatar min a wannan lokaci ina ƙaunar ki sosai ukuna mijinki Sadiq So TV saƙon ya ce ke ce madubi na wanda kullum idan na tashi sai na kalle shi na yi kewar ki sosai fatan kin tashi cikin ƙoshin lafiya kamar yadda gangar jikina numfashi da ruhi na suke tabbatar min a wannan lokaci ina ƙaunar ki sosai ubina mijinki Sadiq So TV to wannan shi ne saƙon da ya fito daga wannan ɓangare a wannan safiya saboda haka za mu tsallaka muku ɗaya sirrin so shiri ne wanda yake tattaunawa akan abubuwan da ya shafi soyayya wanda yau za mu gabatar da shi tare da wata Asama'u shiri ne zai yi bayani akan soyayyar gaskiya soyayyar gaskiya ita ce tushen rayuwa mai inganci da ke kawo zaman lafiya a cikin rayuwar mu ta yau da kullum haƙiƙa kulawa tausayawa tausasawa da kuma amincewa da juna shi ne soyayyar gaskiya tsakanin zukatan biyu soyayyar gaskiya madawwamiya ce ta kasance tamkar fatalwa wadda kowa yake magana a kanta amma ƙalilan ne suke ganin ta soyayyar gaskiya wata ni'ima ce da ke wanzar da farin ciki a zukata wata take kuma makantar da zuciya ga barin ganin laifi ko aibin abin da take muradi soyayyar gaskiya ba a ganin ta balle a gane wani irin launi ne da ita wasu sukan ce tamkar hanya ce idan ta zaɓa zuciya soyayyar gaskiya ita ce take mamaye zuciya take hana zuga da suka ratsawa ballantana a sace ta fita daga ciki takan sanya zuciya ta makance takan biyo cikin jini ta ratsa zuciya ta mamaye duk ciki soyayyar gaskiya ba a mallakar ta da zuciya ko karfin iko idan ta tunkari zuciya babu hanyar da za a hana ta taje ga zuciya soyayyar gaskiya ita ce take sa a jure duk tsananin zafi ko sanyi duk wata hantara da kyara ba a kallanta a komai takan sa a faɗa da kowa ko da akan gaskiya ne soyayyar gaskiya ita ce yarda da aminci kasancewa tare har abada tana toshe kunne ta raba idanu ba ji ba gani akan abin da ake kauna ita ke sa a kasance tare dare ko rana wuya ko daɗi ba sa raba masoya soyayyar gaskiya wani sirri ne daga zuciya dukkanin zance akan haɗa shi da abin da ake so ba ta ganin bacin ran abin muradinta ita ce take share hawaye ta sanya shi cikin farin ciki
soyayyar gaskiya ta kasance a cikin zuciya koda wani baki ciki ya shigo takan sa shi cikin sanyi na wuya ko dadi soyayyar gaskiya ba ruwanta da kyawun halitta ko ilimi ko nasaba da cancanta haka kuma tana shiga zuciya tamkar walƙiya babu jira ko shiri za ta shige zuciya soyayyar gaskiya tamkar ruwa take ita ce take wa kanta hanya ko ka yarda ko baka yarda ba sai ta rantsa zuciya ba ta taba ganin wahalar dukkan soyayya domin farin cikin zuciya ta rayu a da abin santa sadik soti din ku cigaba da kasancewa a cikin wannan tasha ta mu ta YouTube mun gode ku cigaba da kasancewa tare da mu ku manta da like and subscription mun gode.